A jiya Lahadi ne shugaban ƙasar Chadi ya sauka a ƙasar Nijar domin tattaunawa da sojojin masu iƙirarin juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Salihu Modi shi ne wanda ya tarbe shi a babban filin jirgi da ke ƙasar ta Yemen, inda mai girma shugaban ƙasar na Chadi ya sauka a ƙasar ta Nijar bisa ganin halin ta shiga bayan wannan juyin mulki na sojoji. Bisani bayan ganawa da Salihu Modi ya wuce a babban ɗakin taro inda suka zauna tare da sojojin biyu masu iƙirarin juyin mulki na ƙasar ta Nijar, inda Abdurrahman Tchiani da kuma Salihu Modi su ne suka tarbe shi tare da kuma tabbatar masa da tsare-tsare da kuma abubuwan da suka janyo wannan juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Al'ummar Nijar dai har yanzu suna ta bayyana cewa wasu na goyon bayan wannan juyin mulki, wasu kuma suna iƙirarin